ko yaushe ke nake tunawa, dan babu mai rabawa, kar da a fara ma gwadawa, dan Allah ne ya yi haɗawa. In ka zamo mijina kamar zan baka sirrina. Tauraruwar zamani sai ke gimbiya Amina, mai kyau diyar Fulani, dan Allah ki ban guri na zauna. A inda kin amince ke zan ba fure na zauna. Ni kai ne a raina, kai ɗaya ne farin ciki na, ya hasken idanuwana, burina ka zan mijina, ni kai ɗaya na baiwa ƙauna, ni maka tanadi na kaina. Buri na zuciya in aure ki gimbiya Amina. Kalma irin ta ƙauna masoyina kana zuga ni, domin kana lokaci ciwon son ka ya taɓa ni. Tun damuna kamar ni za na kira ka ɗan zamani. Daɗi tun da kin yaba ni na san muna kamanni, zuciya walla ta yi rauni, domin san ki ya taɓa ni. Buri in ga ki gani, ko yaushe shi nake tunani. Ni ma cikar muradai na zuciya ka zamo mijina. Ni ma cikar muradai mi aure da ke sahiba, dan ki iya kalaman da za su ciran fargaba. Ni ma ba zan bar ki ba, ki shaida ko zuwa nan gaba. Kai za na yi watar ba in ka zo da mamara ba, domin ni da kai na saba, ba wani wanda za na raba. A raina kai kaɗai na zaba, ba ni zama ta so na kurba. Wallahi na amince mi aure ni da ke Amina. Tauraruwar zamani